Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da lokaci, fatan kowa yana cikin koshin lafiya. A darasinmu yau za mu koyar da ku yadda za ka ɓoye status ɗinka ga wasu mutane da kuma yadda za ka ɓoye online, ma'ana yadda za ka ɓoye kanka daga online idan baka so wani ya gane cewa kana online ko baka online, ba wanda zai gane. Sannan kuma za ka shiga abu na farko da yanzu za mu tafi direct zuwa ga WhatsApp ɗinmu. Haka za mu zo mu nan, wannan shine chatting ɗinmu, nan shine status kamar da na mana magana. Za mu zo mu nan idan muna so mu ɓoye wani mutane waɗanda ba ma so su ga status ɗin. Wannan shine status ɗin, misali ba na so wani ya gani, akwai waɗanda nake so na gani ko wa su gani, sai in tafi direct zuwa waɗannan ɗigo-ɗigo guda uku nan na saman nan, ba waɗannan ba, wannan na sama, sai in danna. Ina dannawa yawa sai in tafi nan setting, gashi nan sai in danna. Ina zuwa sai in zo nan account din nan sai in danna, sai in zo ni privacy din nan sai shi ma sai in danna, sai in zo ni na nan ɗaya biyu uku na hudun nan, gashi nan ka gan shi nan, sai in shigo sai in danna shi. Idan na zo ni kaga status privacy, sai in zo nan to a cikin ga wani my contact except my or only share with, to waɗannan my contact duk wani wanda yake da contact ɗinka inda yana da namban wayan ka ya save ta a cikin wayansa, kai ma ka save nasa, za ka ga status ɗinsa, shi ma zai ga status ɗinka. Nan kuma wannan to misali ba na so ko da yana da namban wayata a wayarsa ya seba, kaga yana da dama kenan ya gani idan na sa ana, to ba na so ya gani. Yana da namban wayantawa ya yi saving ɗinta, ni ma na yi saving ɗinsa, amma ba na so ya ga status ɗina, sai in zo in danna nan gurin. Idan misali nake so, ina so in ɗora ɗin amma kuma ina so akwai wasu wanda nake so su gani, sai in danna akan wannan. Sai yanzu wannan kaga misali waɗannan, sai in danna waɗannan duk waɗanda ɗazu ne na sa, sai in duba a nan waye ba na so ya ga status dina anan, sai in zaɓi wasu waɗanda ba na so su ga status dina, imma manyan mutane ne, ni kuma misali ina so na sa hotuna, misali misali akwai wanda za ka ga samari suna so su sa hoton mata, ko mace tana so ta sa hotonta amma ba ta so wani ya gane cewa ta sa hotonta a status, ko mace ce tana da aure, misali tana da ƙawaye amma kuma akwai waɗanda take so idan ta sa status su gani, waɗansu kuma ba sa so, akwai kuma waɗanda ba ta so su gani, sai ta zo ta nan gurin gashi na hiding status from, sai ka sa waɗanda ba ka so su gani anan, ko mutum nawa ne. Misali na sa waɗannan mutum biyu, ba na so su ga status ina, sai yanzu ne nan sai in danna wannan group din, sai in danna shi haka. To waɗannan duk kowa da yake da namba ta zai gani, banda waɗannan mutum biyu. Idan kuma ina so misali akwai waɗansu su ma wanda nake so su gani, su kuma nake so in tura musu, su kaɗai nake so su ga status ina, misali mutum biyu, sai in ware su in ci waɗannan su kaɗai nake so su ga status ina. Shi ma idan na zo ni sai in danna waɗannan abubuwa, misali kamar nan sai in danna wannan da wannan, sai in zo nan sai in danna na, kaga na danna ya hau kenan, ka gan shi nan ya zama only share with, iya waɗanda na tura musu, misali su kaɗai ne waɗannan mutanen za su ga status ɗina. Wannan kenan. In na gama kuma sai yanzu na sai danna wannan don ɗin nan, shi kenan. Yanzu kaga idan na ƙara shiga na koma, kaga dai shi ɗin ne dai, inda ban yi wannan don ɗin ba, idan na dawo to zai nuna min misali a wanda yake na asali. Sai mu koma baya, abu na biyu da na ce zan nuna mana, yawwa sai mu dawo nan, gashi nan gun chatin din nan, sai mu shigo nan sunaye, misali ga wani Ibrahim, sai shiga. Misali idan ka zo ka nan wurin kaga ba komai da komai, misali ya ɓoye baya so kowa ya ga status ɗinsa, ma'ana in lokacin da ya hau da lokacin da ya sauka, ka gan shi nan ya yi blank gurin, ba za ka gane yana kai ko baya kai ba, ya ɓoye kenan. To ni ma sai nake so na wannan mayar da shi haka, ba na so kowa ya gani, sai in dawo nan, sai in zo nan. Shi kuma misali bara buɗe data dai,
na nuna muku. Sai ko misali nan kaga ga wani nan shi kuma misali shi kuma ina so shi kuma kaga misali shi ma wannan ya ɓoye ka gan shi na da wasu nake dai har sai na kai ku ga bara mu ga data din. Yawwa bara mu koma data din ta buɗe. So nake datan ta buɗu yanda sako zai fara shigowa mu ga abubuwa ɗin. A gani misali kawai idan muka duba nan wuraren za mu ga karfe kaza da minti kaza, misali date din lokacin da ka hau na ƙarshe last hawanka da kuma lokacin da ka wani mutum baka so kawai ya gani. Bara mu tafi direct din na ga wannan ba zai nan ba. Yawwa yanzu network ya zo shi sako ya fara shigowa. Misali za mu shiga wannan wanda nake so na faɗa mana din. Za mu ga mu kula nan ƙasa din nan. Mu shiga misali ga wata namba. Yawwa sorry touching din na ne yake da zafi da yawa. Yawwa so nake har sai na nuna mana tun kafin mu yi aikin, nake so na nuna mana abin da yake nunowa ta yadda mutum zai fi ganewa. Har yanzu duk network ya hana. Mutum ɗaya ne da nake tunanin wanda daman na san ya ɓoye nasa shine wanda ko da mun shiga. Yawwa alhamdulillah shi ma magana da nake ina ga network ne yasa na wannan. Mun gani yanzu yana kai, amma misali muna hawa yanzu sai nuna mana yana online ɗazu. Network ɗin ne sai a hankali. Kawai dai direct ba kar mu bata lokaci a nan gurin zamu ga date da online dai mun san dai duk ana to mutum wani baya so a ga waɗannan abubuwan to sai mu dawo na sai mu tafi direct zuwa ga nan gurin gashi na a gan shi na sai ka danna sai ka zo ka nan setting din nan sai ka danna sai ka zo ka account din nan sai ka danna sai ka zo ka no privacy din nan sai ka danna. Yawwa sai ka zo ka nan gurin ka gan shi na last sai ka danna. In ka zo ka gan shi nan za ka ga anyone, nan kuma my contact, nan kuma nobody. To a nan in baka so ka gana wani ma misali bana so kowa ya gane ina kan online saboda wani lokacin za ka ga kana da uzuri kawai shigowa kai ka ga wani sako da aka turo maka ko wani abu haka. In ka zo ka za ka danna nan gurin shikenan ka gama ba ka da matsala ba wanda zai gani. Shine wannan ina fatan Allah ya taimaka mana, Allah ya sa kowa ya fahimci abin da muke so mu karantar. Na gode.